بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن وانا إن غزالة نوانا جهة نصراوة دكما ثورا al'umma musulmai ahlus sunna daga ko'ina da muka hadu a wannan gari mai suna Nasarawan Ego, ina mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai da ya azurta mu da wannan haduwa mai albarka. Ina addu'a Allah subhanahu wataala ya sanya albarka mai yawa cikin wannan taro namu. Amin. Babu shakka kwanan nan muka gama azumin watan Ramadan. Ina addu'a Allah subhanahu wataala ya ansa mana ibadan da muka yi cikin watan Ramadan. Sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, in an gama Ramadan, wasu daga cikinsu sukan daddage su yi ta'addu'o'i cewa ibadan da muka yi a Ramadan Allah ya karɓa mana. Suka dinga yin wannan addu'o'i sai sun yi wata shida suna addu'a. Ma'ana Allah ya ansa ibadan da suka yi a watan Ramadan. Bayan wata shida kuma su ringa addu'a Allah ya nuna musu Ramadan na gaba. Saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya nuna tsakanin Ramadan zuwa wata Ramadan ta gaba, Allah yakan gafarta wa bayinsa kurakuren da suke yi ƙananan zunubai. Allah madaukakin sarki na gafarta musu in sun nisanci manya-manyan zunubai. Shi yasa ake so bayan an gama ibada irin wannan, kamar yadda yanzu sakataren wannan ƙungiya ya sauka ya soma mana shimfiɗa da nuna muhimmancin ci gaba da ibada don bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da muke bauta mishi ba Ubangiji ba ne na watan Ramadan kawai, Allah ne da muke bauta mishi a kowane lokaci. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kai ƙaran waɗansu daga cikin wannan al'umma tashi sun ƙauracewa karatun Alƙur'ani, sun ƙauracewa aiki da Alƙur'ani. Waɗansu ba sa ibada sai watan Ramadan kawai. Da zarar Ramadan ya wuce sun ajiye komai. Qur'ani ya bamu labari, wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi takazu al-Qur'ana mahjura. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi
ya kai karan waɗansu daga cikin al'ummar sa waɗanda ba su sanin alƙur'ani ko karanta shi ko aiki da shi sai wani lokaci kawai ke babbe ko sai lokacin da suke da biyan bukata suke neman wata bukatar su a wurin Allah daga nan sai a ce to a ɗauko alƙur'ani a karanta idan bukata ya wuce kuma shikenan sai su ajiye alƙur'ani mai girma to ba haka ya kamata al'ummar musulmi su kasance ba yanzu ramadan ya wuce lokacin ramadan masallatai suna cike duk inda ka wuce ana tafsirin alƙur'ani mai girma ana sallan tarawih ana sallan tahajjud ga abubuwa daban-daban-daban ana yi cikin ramadan yanzu ko ramadan ya wuce in ka leƙa ka ga masallatai sai su zamanto abin tausayi amma masallatan ahlus sunna lokacin da ake cikin ramadan suna cike lokacin da ma ba ramadan ba masallatan mu na cike alhamdulillah mun gode wa Allah da ya azurta mu da ainihin wato koyi da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kafin zuwan wannan kungiya lokacin sallan ashar sallan tarawih za ka samu masallatai na da suna daban-daban wani masallacin a ce fijo wani a ce salun wani a ce roka wani a ce wane ne wani ga suna daban-daban saboda wani hanzari da gaggawa cikin minti goma ko minti goma sha biyar an idar da sallan nisha an kuma idar da sallan tarawih karatu babu nutsuwa kamar yadda cikin social media a cikin ramadan din nan na ga ana yadawa wata ƙasa cikin kuma ƙasashen musulmai wani irin sallah da ake yi na tarawih to in dai mutum ya sha ruwa da kyau in ba mai da hankali ba sai ya yi amai Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar irin sallan da da can ake yi a Najeriya wanda alhamdulillah mu gode wa Allah Najeriya ta ƙara yin kyau wurin koyi da sunna na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ahlus sunna ku ƙara godiya ga Allah Allah maɗaukakin sarki ya sanya sunnan nan ta zama abin karɓa a ko'ina cikin manyan ƙasa manyan Najeriya wani bawan Allah ya bugo waya yana ce mini shugaba muna muku godiya domin yanzu idan kuka lura muna bibiya social media kawai gaba ɗaya malaman ahlus sunna ne suka cika duk inda za ka buɗe tafsiri in dai kana so ka je inda za a yi tafsiri kuma ka gane karatu yadda ya kamata to sai ka saurari karatu na maluma na sunna ya ce sauran 'yan bidiya kamar an kunne su gaba ɗaya kamar ma ba sa raye ba a jin su kuma ba a jin motsinsu sannan karatunsu ba a ganewa da yawa za ka ji ana karantarwa ana nam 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 ya ce nam nam ne kawai ba a ganewa ba mai tambaya